Tare muryar na kasassu Sha Nigga X-Boy zo mana Najeriya mu tare mu zauna lafiya da juna 'yan Najeriya 'yan ƙasa. Najeriya wayo Najeriya mi fatan warraka muga ta zo mana Najeriya mu tare mu zauna lafiya da juna 'yan Najeriya 'yan ƙasa. Najeriya wayo Najeriya mi fatan muga ta zo mana Najeriya mu tare mu zauna lafiya da juna 'yan Najeriya 'yan ƙasa. Bismillah Ubangiji sarki na mai duniya waka ce na yi nufin da zanwa 'yan Najeriya ga ƙasar mu ta gado wadda tun usuli muka tutiya talauci yayyawa ga mutane na faman wuya mulkin lema akai yanzu ko mulkin ɗan tsintsiya tuna baya nake ta yi Najeriya da ba ma shan wuya kuma an mana ƙoƙari Najeriya inda ka kewaya manyan da muka yi a da zahiri sun yi mana ƙoƙari Sa'amadu Bello ne Sardauna shi ma ya yi mana ƙoƙari ga Tafawa Balewa wallahi shi ma ya yi mana ƙoƙari Nnamdi Ezekwe wallahi shi ma ya yi mana ƙoƙari mai ya damu ƙasar nan kuka miki kun ji mutan gari shugabanni babu su duk sun mace mun fada garari arziki na ƙasar nan duk sun kwashe ƙauye har gari in ka duba dai a da ƙasar mu muna noman gyaɗa. Najeriya wayo Najeriya mi fatan warraka muga ta zo mana Najeriya mu tare mu zauna lafiya da juna 'yan Najeriya 'yan ƙasa. In ka duba dai a da akwai mu da noman auduga in ka duba dai a da ƙasar mu muna noman rake ga kasashe na zuwa Najeriya an san mu da arziki a kasashen duniya ba sai mana kallon 'yan tsiya mulkin soja da 'yan siyasa wanne ne gaba tambaya ce na yi muku ku bani amsa 'yan Najeriya. Najeriya wayo Najeriya mi fatan warraka muga ta zo mana Najeriya mu tare mu zauna lafiya da juna 'yan Najeriya. muryar na kasassu menene amfanin diyan da zai kyale ubansa yana ji yana gani ya je ya kashe kansa ni diyan Najeriya ne a kaina wajibi ne in naka gyara sanar wata kilba ba ya gani ni fa dama an yi ne musamman an tura sako taimakawa mara karfin da ke yawo da koko dan na ga gidan wa akwai masu fama da babu sannan akwai masu wadatar da wanda ma babu miyagun shugabanni mu gayayyen kasuwanni Mr. Hauta na ci Allah shirya kasata muna ji muna gani gashi yau mun zama bayi talakawa babu aiki kullun na yawon bulayi makauniyar uwa yau kin haifo manyan barayi sun yashe komai sun bar mu yau babu ko na shayi su bar mu da babu mu amma kashe mu suke yi su kyale mu da maraici da fama da kana kai da za a bani dama walla akwai yadda zan yi sai na karkade dukkan munafukai na sha talayi amma tun daban da dama in zama ko da hukuma ni ga X-Boy fata na Allah ya sa ku gyara. Najeriya wayo Najeriya mi fatan warraka muga ta zo mana Najeriya mu tare mu zauna lafiya da juna 'yan Najeriya 'yan ƙasa. Ku duba jihohin arewa kullum ba wani ci gaba ku je Maiduguri yanda aka yi musu duk sun sha wuya kisa kullum ake an kashe manya yara kankana
kuka suke ga marayu lungu ko ina. An raba su da dukiya ana gani a ƙasar nan kunjiya. Ana amfani da matasa na ƙasar Najeriya. A ba su kwaya a ba su wiwi duk domin su sha. 'Yan siyasa Allah ya isa. Ku ɗau matasa ku ba su aiki wai ya gagara. Kamar ƙasar Najeriya cin hanci yayyawa ga zalunci yayyawa. Jahilci ne hakan ko ku hauka 'yan Najeriya. Tambaya ce na yi muku ku bani ansa 'yan Najeriya. A dinga yawo da wuƙaƙe lungu ko ina. Ana saiwa na ne bayan ba ku san asalin shi ba. To Allah ya isa 'yan siyasa 'yan Najeriya. Kayan masarufi ya yi tsada a ƙasar Najeriya. Batun ilimi yau babu shi, balle harkar lafiya. Wutar nefa ta gagara ko ina a cikin Najeriya. Tsaro san babu shi, satar mutane ta yawa. 'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, mi fatan warakar da ta taso mana Najeriya. Mu taru mu zauna lafiya da juna 'yan Najeriya. Hausa, Yoruba, Igbo da Fulani 'yan Najeriya. Wayo Najeriya, mi fatan warraka muga ta zo mana Najeriya. Mu taru mu zauna lafiya da juna 'yan Najeriya 'yan ƙasa. The mix is Samanga.